An sace wasu ma'aikatan Red Cross biyu a ƙasar Mali. Ƙungiyar agaji ta Red Cross rashin jihar Mali ta ce an sace wasu ma'aikatanta guda biyu da ke aiki a safiyar ranar Asabar. Kakakin ƙungiyar a Mali Aminata Alhassan wanda ta tabbatar da aukuwar lamarin ta ce tsakanin garuruwan Gawo da ke Dallade aka sace waɗannan ma'aikata. Ƙungiyar agaji ta Red Cross wanda ta bayyana matuƙar takaici game da wannan abin da ya faru. Ta ce ta shafe shekara 32 tana aiki a Mali kuma ba ta taɓa ɗaukar wani matsayi a sha'anin siyasar ƙasar ba. Ƙungiyar ta nemi da wanda suka aikata wannan aika-aikan da su gaggauta sakin ma'aikatan. Tun a shekarar 2012 Mali na fama da matsalolin tsaro sakamakon ayyukan mayaka masu ikirarin jihadi, inda kashe-kashe da satar mutane don karɓar kuɗin fansa ya zama ruwan dare a yankin. Rikicin na Mali ya bazu zuwa ƙasashen makwabta inda suka haɗa da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. Dubban jami'an tsaro da fararen hula da aka kashe, kanin kusan mutane miliyan 2 da suka arce daga gidajensu. China ta ƙara kasafin tsaro yayin da ta ce tana fuskantar barazana. Alhadin nan China ta ce yawan kuɗin da take kashewa a fannin tsaro zai ƙaru ainihin a cikin shekaru 4 masu zuwa. Tana mai kashedi game da abin da kira ta'azzarar barazana daga waje. Shugaban China Xi Jinping ne wannan bayani a wani taron majalisar dokokin kasar. A dai lokacin da take dab da bashi wa'adi na 3 a matsayin shugaban kasa. Ya zo ne bayan da kasar ta sanar da kudurinta da bunƙasa tattalin arziki kimanin kaso 5 a wannan shekarar daga cikin kasafi mafi karanci da ta yi a cikin wannan shekarun. Ɗaya daga cikin kasafi mafi karanci da ta yi a cikin gwamman shekaru. A cikin kuɗin kasafin China na wannan shekara, bangaren tsaro ya samu tiriliyan 1.55, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 255, wato ƙarin kaso 7.2 kenan. Sai dai har yanzu dai kasafin kuɗin bangaren China yana ƙasar na Amurka, wanda ta ware dala biliyan 8 ga bangaren tsaro. Amma dai masana sun ce China kai sama da abin da ta faɗa a bangaren tsaro.